to hadisi na 644 haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id an Atika bint Zaid bin Amr bin Nufail امرأة عمر بن الخطاب مات عمر بن الخطاب كانت تقبل رأس عمر بن الخطاب وهو صائم فلا ينهاها daga cikin matan Umar bin Khattab sun kasance Atika nan ta kasance takan sumbaci kan Umar bin Khattab takan sumbace shi a kai yana azumi wala yanhaha to kenan wancan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake yi wa matan ko to ya halatta ma mace ita ma ya halatta ko tana haila ba ta azumi ko tana azumi ya halatta ta sumbaci mijinta in yana azumi ita ma shi ma wannan ya nuna mace in tana son mijinta ya fita da nishaɗi irin zai dan fitan nan ya yi abun nan ta dan sumbace shi a kai a wuri dai wanda yake mai babu jan sha'awa su a cikinsu larabawa wannan ba wani abun kunya ba ne amma nuna mahabba ne kana son abu ka dan sumbace shi to mata hausawa su ita mace bahaushiya an da take tashi a koya mata ki dake a kul kike mishi dariya ki sake mai fuska tsere na ki ko ba haka ba saboda ka murtutus zaka ganta bata da dariya sannan wani abun mamaki in zaka zauna da mata in dai bahaushiya ce ba dariya ba fara'a ba wannan kullum fuska daga tana a basa wata walla ana cikin wani hali da abokiyarta za ta zo su shiga ɗaki sai ka ji ana dariya ana masha Allah ko ta wannan dariya da zaki da abokiyarki mijinki ya kamata ki da shi ku samu daɗin zama wannan al'ada ba mai kyau ba ce in bisat mace ta sake da mijinta su yi dariya su yi hira ya tala'abun shi ne mahabba shi wa ashiruhunna bil ma'ruf to da wa zai je yayi to kun ga Umar duk da tsananin shi to matar shi takan sumbace shi a kai yana azumi